makagin mutum da aljan ba ni ƙarfin gani cikin janibin manzon Allah abin santini mai kyau da rawaniya Rasulallah nake son gani Allah kamun katare cikin littafin ka in yunkura don shugaba girma isa daraja da dawa biyu ƙarshen zuwa sahibul alama ce mai kauda duka dimuwa shine shugaban kowa matalobu mai tseratarwa sahar iyayensa do akan ƙaunar su na karkara na iso gidan arziki gidan mamu da kairin wara na iso gidan arziki gidan mamu da kairin wara gidan da babu tsiya a ciki alkairi ke tsira na san da inda ana nema a gidan ake bara na zo da kokona a zuba mini don isar zahara nana arzikin gidan yake yaɗo yau ga shahar mutara kafiri ko musulmi arzikin gidan ya tara kai musulmi mai takayo zaujin gobara shi ne kaso a harinsa jaza'i ne san su zahara na iso gidan arziki gidan mamu da kairin wara makwararar arziki sai dai abdallah gai da kai makwararar arziki sai dai abdallah gai da kai abinda yake a raina za ya fito a yau babu rauni darajar mahaifin ma'aiki da na faɗa ko ba ku cicciɓa ni yau rabu da ya nufa cikin littafinsa zan bayyana Allah sarki mahaifin annabu walla ka yi dace domin kwa ka haifi ɗa wanda ya zo a karamuce wani ya ci arzikinsa bare ku da kuka yi amana ka dace aljanna mata kace domin kana da ɗa mai son ka fiye da kowa kai fice aljanna ta ɗinka ce kai da kaya mallakar wuya ce kai ɗan aljanna ne makiyan kasu suke rana sanadinka ne tun fil azal rabbi ya tsara hasken zai bi ta jikinka ne idan na ce da kai annabi zai iya tabbata haka ne dan abbasu ya fassara wata kallo kafin sajiriya
ta saman iyaye na Amina kai nugun sayyidin kaunai nikice da shi gani. Uwa ta saman iyaye na Amina kai nugun sayyidin kaunai nikice da shi gani. Allah ɗibi kalar dafan tallafan zan baitoci a gun umma radiya kairiya alima da ilahu ya ba ta girma. Shi ya sa roƙo nake harshe ya ware kana kaban dama na yabo na tato na hausirri sai kalamai masu daɗi na faranta mata rai da cewa ɗanta ya zan kula ne. Sanya kafa ta dama gidan girma dangin nubuwa ɗaya ne a cikin gidan ya haura dubu ya zarce kowa. Gidan Abdallama da Amina ɗansu ya haura kowa su ne Allah yake bance a cikin bayi ya tantance ya sa nurul mubini tsadansu ya sa na ji babu mai rauni. Yarwa bi Amina daga suna na kina gana an tashi dan Allah ya aminta da ke a ciki nake ne ya sanya shi. Balarabiya diyan Fadima kakar Fadima tuba kaushi a hali na kugunkuna rabe hannunku daban da 'yan dambe a zuban kyauta na gigice na tashi gare ni baro. Sannan malama hikima da basira rabbi ya bata dukkan wani malami tarihi ya samu abunta don harbai cocika da ta yi su ta nera masa ɗanta a nan kwana hangi girma da fasaha har karama ta tabbata ambata ta ba zai yanke ba bare yi rauni. Rumfa a barka da tsanani garkuwa gurin shugaba sayyidi abi ɗalibi amira al-mustafa. Assalamu alaika baba sayyidi abi ɗalibi na zo gurin ka ya baba da nutsuwa cikin ladabi ba komai sama sai dan kai garkuwar annabi ban wa Abu Lahab ba ban wa Abu Jahl ba kai ma na yi mane dan kakara al-Mustafa. Baban Saidi Aliyu sai na ce ka'ida ina duba lamarin Allah zan tabbatar ka'ida ce dan na ji karo
ka zama cinsa ka zaman nashinsa wurin kwana kuka ne kai ka zamo masarin ba. Na alƙawarinsa kai ne kai shi ya ci burin dadaransa lokacin zai taimake shi da kuma lokacin da ranka sa'ilin sai ka taimake shi ba ka bari ya taɓa shi ko a cutar da shi sai dai ya bi ɗalibi kana yi jaba